Barkanmu da kasancewa a cikin sabon darasi. Za mu kalli baƙaƙe manyansu da ƙananunsu. Akwai A babba, A ƙarama, ba babba, ba ƙarama, Ca babba, Ca ƙarama, Da babba, Da ƙarama, E babba, E ƙarama, Fa babba, Fa ƙarama, Ga babba, Ga ƙarama, Ha babba, Ha ƙarama, I babba, I ƙarama, Ja babba, Ja ƙarama, Ka babba, Ka ƙarama, La babba, La ƙarama, Ma babba, Ma ƙarama, Na babba, Na ƙarama, O babba, O ƙarama, Ra babba, Ra ƙarama, Sa babba, Sa ƙarama, Ta babba, Ta ƙarama, U babba, U ƙarama, Wa babba, Wa ƙarama, Ya babba, Ya ƙarama, Za babba, Za ƙarama. Da fatan